su sun ka zo tunda sun ga ta sama ne sojan cadi ke kai ma yan boko hari sai sun ka ba su makamai masu sabke jirgi faransa ta ba yan boko haram kwarai ku da jirgin cadi ya zo a halbe shi wannan abin tabbat 16 ga wata na oktobar sun kai wannan sun ka kama su makamai don kaga tsibirin cadi faransa sun aji rahoton da muka samu ga manyan 'yan ta'addan nan da muka kama sun ka ce muna to akwai wata shawara da ake yi amma shugabannin najeriya sun san da ita shine akwai wani daji da aka ce ma gaba nan wajen sokoto ga gayinsu yake dajin nan ana son a maida shi tsibiri ne na 'yan ta'adda waɗanda aka ce ma lakurawa wannan wasiƙa ta